najamullahi sukatullahi madogara. Ya rabbul arshi kara mani juriya, kai samaniya wanke mini zuciya, in cika aikin da zan yi waɗa a madogara. Kara salati ga manba'ul khair muradina, annabi mai ko'ina maula ya habibuna, sa sabu kasa sharifai na munawwara. Tsira da min cika kawa binti sarauniya, umma ke min juriya, ke ce masumiya, ke ce kika zam jinin jiki binti mudashira. Maula ya bil abazu Ahmad babban gida, ya gausa ban gida, jibri madare maza, gausi shirfa abul fituwa da madogara. Kai bari in durkusa ga sarki mai martaba, ka zan babban uba, ɗauke mini fargaba, ma'ana dai shaf sharif tukur ɗan alhaidara. Assalamu alaika Shakira Risha ambato, nai tamara na fito zumar sanka na kan fato. Assalamu alaika mai madinati mai umara. Kun kyawu ka kure halitta kun kwalliya, mai kyawun wuciriya, birnin kyau kai daya. Dawe zurafu subkatullahi madogara. Na ga gitar nagin magauta baban maza, tun kawai yan maza a gaban ka na durkusa, ya mabu balwara ma'aiki sha ambato. Shi ke sarafiya abin da ya so yan uwa, mai yaye damuwa da kai muka yo shakuwa, san ka yake maganin bala'i ya mai gida. Ni ban san yadda zan yabe ka ba ya mai gida, baitin ka na har hada ya abban sajida, ni dai wallahi kayi min sarki mai gida. Ya najamullahi dan batula cire damuwa, dan alkai garkuwa yayi mana dimuwa, domin Usman Abubakar Umar Haidara. Yaye kuncin da ke zukatanmu na zuciya, domin bakurashiya mun yi maka magiya, kar da a ce mun tsaya da begen ka madogara. Ya mai kyawun diri gwani abban Fadima, alkawari mun yi ma, bege sai mun yi ma, babirki kan yaban ka yanzu muka yi dan mara. Annabi ne san kana cikin rai na muradina, haska ni imamuna komai kai yi mana, na dau kaunar kana saka ta cikin zuciya. Ni ma na so ka san da ba na yi wa yan uwa, ka wuce kaunar uwa, kara mun garkuwa, garin garin gurjiya muna son ka madogara. Kai kaga Allah ya ganka zahir ba gaibo ba, in ba yo sama ba, ba ya bare gaba, lawutu ka je ya gaida kai sannu madogara. Alan wasalan nama Ahmad Munzali, labbai kama bajjali, mai kyau mai walwali, lale farin cikin Allah Shakira. Na rike kaunar ka na saka ta cikin zuciya, ba wani sai kai daya, babagun hajiya, masu mani surati na san ki madogara. Sale rabu da kamar kauni gaba daya, tun kawon anbiya, annurin zuciya, sharo ko mai gidan isa mai alhaidara. Musa Shalela na rike ka cikin zuciya, abba ga sarauniya, Fatima ma'asumiya, haza hadiyar ta shugaba sannu madogara. Ni ma ba za na so a bar ni sahun baya ba, cikin lamarin shugaba maula ya mujittaba, ni ne rawil na rike san ka madogara. Ya najamullahi sukatullahi madogara. Ya najamullahi sukatullahi madogara.